A makon da ya gabata ne shugaban kasar Niger ya kaddamar da ayyukan sabuwar makarantar horas da hafsoshin sojan kasar a ci gaba da ƙara jan damarar yakin da kasar ke yi da ƴan ta'adda. Muhamed Bazoum yace zai dauki matakan rubayen yawan dakarun kasar a shekarun da ke tafe. A dan haka ne za a bude makarantun sojan sama da na sojan kasa a Agadas da Kaita. Ga Yusuf Abdullahi da rahoton daga Niamey. Shugaban kasar Niger Muhamed Bazoum ne jagoranci bikin bude babbar makarantar ta horar da manyan sojojin na Niger a wani mataki na ƙara tunkarar matsalar tsaro. Jami'an tsaro dai 26 ne ke dokar ilimi mai zurfi a fannin dubarorin yaki da suka yi daidai da zamani a wannan makarantar har tsawon watanni 9. A cikin jawabin sa shugaban wannan makarantar kanar Abdurrazak bin Ibrahim ya bayyana irin rawar da makarantar za ta takawa wajen tabbatar da tsaro a jamhuriyar Niger. Yace nasarar yaki tana a hannun waɗanda za su jagorance shi, kamar yadda wani karin magana ke cewa horon da manyan sojoji za samu a wannan makarantar zai ba su damar samun dubarorin yaki da za su yi amfani da su yau da gobe da samun kayayyakin aiki tare kuma da juriya na tunkarar kowane al'amari. A cikin jawabin sa lokacin wannan bikin shugaban kasar ta Niger Muhamed Bazoum ya bayyana nasarorin da jamhuriyar Niger za ta samu albarkacin bude wannan makarantar. Nan gaba ba sai mun sarrafa kuɗi da yawa ba muka aika sojawanmu su samu horo a ƙetare, kaga riba ce babba wannan. Da sabilin irin kuɗin da za a sarrafa ba mu iya nan take mu ɗauki mutum kama 28 yadda muka yi na a ba su irin wannan horo na oli. Wannan babbar fa'ida ce, kuma fa'ida ta biyu tana da nasaba da yanayin da ake karantaswar wa'annan mutane. Maimakon su je ƙetare a ba su misalai wanda suke da nasaba da ƙasar inda suke nan, duk misali da za a ba su na ƙasarmu, saboda masu ba su horo 'yan ƙasarmu ne. Kun gan kenan babu wani abu in suka hito suka je can inda ya kamata su gudanar da aikinsu wanda za su iske ba su rigayi suka san shi ba. Wannan ita ce fa'ida ta biyu. Domin ƙara masa kaimi ga tunkarar matsalar tsaro da ta zama ruwan dare game duniya, gwamnatin Niger na kan hanyar kafa wasu sabbin makarantun horar da sojojin ƙasar, inda za a kafa wata makaranta ta musamman ta horar da sojojin sama a yankin Agadez da kuma kafa wata babbar cibiyar horar da sojoji a garin Keta a yankin Tawa da za ta tattar matasa kimanin 5,000. Yusuf Abdullahi, Daskar VOA daga Niamey, jamhuriyar Nijar.